idan kana cika scholarship ka yi kokari ka duba ka tabbata da cewa duk abin da aka tambaye ka in ka zo amsawa ka san me aka tambaye ka, kar kana yin dikaki, kar kana cika abu kawai saboda dai bari ka cika musu, ba a yin haka. Wannan ba ɗabi'a bane na mai neman scholarship, wannan ba ɗabi'a bane na shugaba na gari, ba ɗabi'a bane na mutum mai nagarta. Duk wani abin da baka fahimta ba kaka ji tsoron cewa baka sani ba. Kuma yanzu zamani ne na artificial intelligence ko ƙirƙirarriyar basira, wani abu in ka gagara ka ɗauki screenshot kawai na screen ɗin ka saka a ƙirƙirarriyar basira ya gaya maka mene, amma ba wai kawai ka cika abu ba bayan baka sani ba. Kai kokari ka ga cewa duk abin da kake yi ka san me kake yi, ya fi daraja, ka fi kima a idon mutane in ka ce baka san abu ba akan ka gwada cewa kamar ka sani kuma ka je kai wani mummunan shirme, yana sawa a ɗauke ka ba daraja sosai ba. Don haka a kiyaye wannan abun. Idan kana tambaya na hakikanin wani abu wanda ya shige maka duhu, idan akwai wanda kuke cika scholarship ɗin tare zaka iya tambayansa, amma a shawarce nakan gaya mutane cewa ku fi mayar da hankali wajen tambayan ita jami'an. Duk wani abu da ya shafi kaman ka gagara wuce wani waje a website ɗin makaranta ko wani abu mai kama da wannan, shafin makaranta na baka matsala, ka tura saƙon email wa makarantan, ka je ka email ɗinka ka tura musu saƙo. Duk shafin da ka je, duk abin da za ka yi a shafin kowace jami'a a mafi yawancin lokuta in dai jami'an tana da tsari mai kyau, zaka ga akwai inda ta je ta dan saka alama na email ɗinta. Wani lokacin masu kan sa lambar waya, amma na san kiran ƙasan waje zai iya dan ba mutum wala saboda zai dan yi tsada. Ka sai ka tura musu email sai ka yi tambayar ka, yawancin lokuta zaka ga za su amsa maka. Ka mai da hankali wajen yin wannan, ka zama kana nuna ƙwarewa da nagarta a duk abubuwan da kake a matsayinka na mai neman scholarship. Allah ba da sa'a.